An kama Musa Cangari ne a cikin gidan shi dab da dawo shi daga balaguro, inda rahotanni suka nuna cewa Musa Cangari ya yi zagaye cikin kasashen Senegal, Ivory da kuma tarayyar Najeriya, inda halarci tarurruka daban-daban a game da kare hakkin ɗan adam a cikin irin wanga yanayi da ta'addanci kenan yana wanzuwa a sassa daban-daban na ƙasashe irin na yankin Sahel. Haka zalika rahotannin sun nuna cewa Musa Cangari ya ziyarci tarayyar Najeriya, inda ya halarci wani taron na zagayowa cika shekaru 70 na Farfesa Jibrin, wanda yake babban aminin kungiyar Alternative Espace Citoyen ne. Haka zalika a cikin bayanan da Dr. Sula Aji ya yi, ya tabbatar da cewa Musa Cangari ya halarci wani taro na wata kungiya da ake kira da suna sai daidai a bikiyar kulɗa kungiyar Alternative Espace Citoyen ce tsawon shekaru 20 da suka gabata. Haka zalika Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jedici, Alhamis ta yi daidai da 4 ga wata na 6 na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 5 ga wata na 12 Disambar miladiya 2024. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da karan farautar turawa yake faɗa marasa dalili. Wai an kama wani bawa Allah da ake cema Musa Cangari. Su mutanen duniya da munafukai 'yan siyasa da waɗanda ba su son ƙasar Nijar ta zamana lahiya suna so su amshe ma ƙasar Nijar 'yanci da jagoranci shugabanci na tabbatar da abin da a daidai da kau da abin da yake ba daidai ba daga ƙasar Nijar. Yaushe mutum ya yi laihi an kama shi, kuma shi ne abin da za a shigowa ana wasu magunguna na ƙorafe-ƙorafe. ‘Yan wara hula nawa akwai maras dalili a cikin Nijar, ƙungiya nawa akwai ba su da adadi. Ba ka iya ce 20 ko 30 ko nawa, kuma suna nan cikin Nijar zamne da ba su yi ma gwamnati laihi ba, da ba su yi ma Nijar laihi ba, an kama su. Bayan Allah nan sun san aikin da suke yi, kuma ni ina da yaƙini duk yadda kaka ƙiyayya da mutum, kana so su biya maka bukata sai sun kama wani sun kama wani. In dai laihi ne bai kai a kama shi ba, ko zahirin laihin shi bai bayyana ba wanda ya nuna za a kama shi, ba za su taɓa biya maka watan bukata ba. Yanzu mu komo baya. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Musa Cangari ta yi baya. An kama shi, misali, ran 26 da aka yi juyin mulki. ‘Yan farfulla gaba ɗaya na Nijar sun hito sun nuna goyon bayan, ran nan sun ka hito sun ka tabbatar da cewa suna goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Musa Cangari rubutawa ya ci shi shina nan daram shina bayan tsohon hambararren shugaban 'yan ta'adda Bazoum Mohammed. Amma da yake matsayi ne na ɗan Nijar ya hwaɗi, sun kama shi na harko kenan. Na biyu, lokacin da Nijar ta yi sanarwa cewa za ta fita daga ECOWAS ta fice, 'yan horar hula sun taru suna murna suna jinjina ma jagororin ƙasar Nijar. Fitowa ya yi ƙiri-ƙiri Musa Cangari ya ce, lalle yanzu
wa'annan sozawa sun tabbatar ma duniya cewa su ba su san demokarasi kuma ba za su dawo akan demokarasi ba. Saboda mi saboda su hita daga wadda ita ce Allah Afrik wato ECOWAS. Sun kama shi ba su kama shi ba. Ashe abin da ni kullun nake ja hankali ƴan uwanmu ƴan Nijar abin rudar da ku. Duk wanda kun ka ga majalisar ceton ƙasa CNSP hukuma wannan mai albarka ta kama, to ka kashe kunnenka za ka ji dalilin da yasa aka kama shi. Musa Cangare yana ƙarƙashin wata ƙungiya ta Turawa wadda ake ce ma Oxfam, wadda wannan ƙungiya ta Turawa wai mai kula da haƙoƙin mutane bisa ga ƙarya, wadda duk wani tallafi na kuɗaɗe da sarwansu ita ce take badawa. Nijar yanzu ta huce lokacin da za a zubo ma mutum maƙudan kuɗi a cikin ƙasa. Sa'annan hukumar Nijar tana zamne kamar kara zube ta ƙi tambayar ka ta wace hayya kuɗin sun ka shigo ko kuma mina na za a yi da waɗannan kuɗi. Nijar ta huce wannan yanzu. Tashi ya yi daga nanan ga shi na sai a bije yau duk wanda ya ce ɗan Nijar shi cikakke mai kishin ƙasar Nijar, wallahi mu da mun ga ya ƙulla alaƙa da jagurorin Abaja, to za shi kasance la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Zai zama mu gare mu munafiki na kawai. Kuma zai iya cutan mu, kuma za a iya ga mai kai a cuci Nijar da shi. Bayan ya hito daga wannan taro yayi Senegal. Haka ni ban taba ma rida da mutanen Senegal ba. In haɗa muku ita kiri-kiri ya wado a ce wani Basiru Doma ga yayi kaza duk ƙarya na. Ban taba rida da shi bane. Dama munafiki na shi ma wannan yaro. Ban taba rida da shi ba. Daga can ya tuma kuma ya zo Abuja. A cikin magungunan da annan a haɗa maka in baka sani ba. Wa'anda yanzu annan suna yawo a cikin duniya watakila kai ma kanka sun zo ga kunnan ka kin haɗi na kai na cewa babu dalili. Ai wurin magunguna ƙaƙayace cewa Nijar mutanen da annan suna jagorantar ta ita Nijar sozawa suna nan suna ma mutane kama karya da danniya da taushe haƙƙin ɗan adam. Mina na sun kai na danniya da kama karya da taushe haƙƙin ɗan adam. Ai ana bi ɗan lokacin da ɗan Nijar ya samu inci to lokacin sojoji ne. Don duk shekara 12 da an kai na mulkin munafukan 'yan siyasa, in ɗan Nijar ya ce shina da inci wallahi ƙarya yake. Tunda ko turai kake mun gani izawa akai a sheko ka a kawo ka Nijar, ko ba haka nan na ba, balle kai wanda a cikin Nijar ayi abin da ba daidai ba ka bude bakin ka yi magana. Ai kama karya ta kare tun daga mulkin zalunci, mulkin fir'aunanci. Saboda haka al'umman Nijar abin da nake so in tabbatar muku da al'umma da suke saurare na masu yaren Hausa na duniya, ƙasar Nijar ƙasa ce mai ƴancin kanta, ƙasar Nijar ƙasa ce jamhuriya, ƙasar Nijar ƙasa ce wadda adda shugaba jarumi wanda ya amshi sunan shi na shugaba. Saboda haka dole su yi tsaye akan cinanuwansu akan hukunta duk wanda suka ga yana so ya musu katsalandan a cikin wannan tahiya mai albarka ta majalisar ceton ƙasa CNSP. Ai akwai laihuka da yawa. Ko zamani isu sono an ka tugume shi. Shi samu wadda shi ka so ba lokacin da shugaban 'yan ta'adda ya zakana ba, Bazum ya ɗarme mai gindi saboda dama shi ba kai ne ta'addanci na shi ka so a cikin Nijar. Ko ba haka nan na ba? Ai tarihi na ba ga shi nan ba. Wanda ba su ne ba sai su bincika. Saboda haka abin da nake kira ga majalisar ceton ƙasa CNSP, duk wanda yayi katsalandan a cikin wannan tahiya ko wane ne ko dan gidan wana, iyaye ma ƙasa laihi ko yayi muku laihi a kamo shi a hukunta shi. Shikenan kawai. Mulki na Allah na kuma ya riga ya baku. Kuma ba mai sha da mulki. Da haka Allah ya kaddara.
musulunci ma ya nuna muna mu in mutum ya butulce ya koma ganga yana a musulunci kamo shi aka yi matsayi ne dan kasa a kashe shi a musulunci. In ma wai su yanzu shugabanni in kante kana makasa makarkasha kamo kana aka aruhe ka, musulunci cewa a kashe ka ji ta nan da baki na. A musuluncin ga da muka bugun gaba da shi cewa a kashe, kuma haka nan na saboda a rabu daga miyagoyi ƴaƴa wa'anda ba su son ci gaban al'umma, ba su son ci gaban ƙasar Nijar. Su yi son turawa, kafirai, munafukai, fasikai, annamin mai, maƙiya Allah, maƙiya manzo sallallahu alaihi wasallam akan ƴan uwansu musulmi. Saboda Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP kuyi mun gani mun gode. A ci gaba kawai. Kuma muna nan 100% muna addu'a. Ba abin da zai faruwa da iko Allah. Babu. A ci gaba kawai. Talakawa suna baya gare ku, suna addu'a 100% dare da rana, su yi a cikin sujuda, su yi a cikin salloli, su yi a cikin dare, su karanta alqur'ani, su yi addu'a. Ba abin da zai samu ƙasar Nijar da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.